so waɗannan gawawaki duka su jami'an tsaro da suke ta wajen wato DPO na police da kuma shugaban rundunar sojin da suke aiki a wajen dukansu su ne suka kai dauki suka dauko waɗannan gawawaki har aka masa sutura. Ana kan haka aka sake fitowa ranar 24 ga watan aka tura ma'ana aka yi wa fulani shanu waɗanda sun kai 185. A wannan aka kira jami'an tsaro suka kai ɗauki a tura shanun da aka waɗanda suka zo don tura shanun sun kashe waɗanda suke kiwon shanun su 3 kuma jami'an tsaro da suka kawo ɗauki sun samu sun bindige mutane har 6 a cikin waɗannan mutanen barayin kenan barayin kuma godiya alhamdulillah mun gode wa jami'an tsaronmu suka kwashe waɗannan shanun suka marwa al'ummar fulani. So wannan shine abinda kuma ya faru a hakikan abinda suke cewa like a ce daga watan daga ranar 14 ga watan 4 na shekaran da ya wuce zuwa ranar 15 ga watan 7 na shekaran da ya wuce a yankin Mangu an samu akalla mutane fulani sun kai 350 wanda aka kashe. That is according to binciken da su suka yi su shugabannin fulani. Sannan suka ce gidaje ko kuma rigagen fulani waɗanda suka fi 115 an kone su kuma babu su yanzu a wajen. Mutane waɗanda suka a kiyashi ya nuna sun kai 23,515 an kone inda suke sun bar wajen, wasu sun koma a wajen yan uwa a wasu local government, wasu kuma suna yankunan Bauchi, wasu suna yankunan Nasarawa, wasu suna yankunan Taraba, wasu suna yankunan Kaduna. So wannan abin suka ce yana cikin abubuwan da ya yi hakikan ya faru kuma sun damu da wannan, sun kaɗu da wannan. So a takaice abin da zan ce. To comrade Allah ya saka da alkhairi, amma comrade abin da yawanci mu yan jaridu muke gani ko kuma jama'a masu kallon mu da sauraron mu suke gani shine iya hari ko hare-haren da ake cewa an kai su a daren jajibirin Xmas, wanda kuma kai tsaye banganganun nan ba a cika nuna cewa su karan kansu fulani sun samu su ma an kai musu irin wa'annan hare-hare ba, har ya sa ma mataimakin shugaban kasa da ya zo da duk wasu da ya kamata su zo su taimaka wa al'umma da suka zo iya bangare guda ɗaya suka dinga la'akari da shi, kuma iya bangare guda ɗaya aka dinga taimakawa da shi. A wannan zaman ba a ga shugabannin fulani ba a ji magana mai kama da cewa su fulani karan kansu akwai mutanensu da dama waɗanda su ɗan bindiga daɗin nan da ba a san ko su waye ba, wanda su karan kansu fulani sun zama victim na wannan matsala. Ya abun yake ne? Wato Malam Ibrahim shi ba fulatani an san shi a daji yake, bai ma san meye wannan al'amarin da ake cewa jarida, kuma dole mu kaɗu mu damu matuka na a ce shi ta'addanci sunan shi ta'addanci, bai da addini, bai da yare, bai da wani siffa wanda ake siffanta mutane bilhaki a samun mutane a masu jam'i da sunan ta'addanci. To su waɗannan mutanen da suke wannan ta'addanci suna amfani da irin yanayin garin da muke ciki. Wato jihar Plateau ta yi kaurin suna a cikin faɗace-faɗace waɗanda ba sa rasa nasaba da addini da kabilanci da kuma a kawo a ce na tsakanin makiyaya da manoma. To a lokacin da waɗannan mutane mabarnata suka zo suka yi ta'addancinsa, abinda ake nuna shine waɗannan mutane tsakanin makiyaya ne da manoma, ko kuma tsakanin musulmai ne da kirista, ko kuma tsakanin wani da wani. Domin me, that is abinda mun mutane muke tunani cewa haka abin yake. Su kuma suna amfani da wannan dama don su ƙara raba mu. Kuma ba a iya samun zaman lafiya a ko'ina a duniyan nan ba tare da adalci. A lokacin da muke Plateau, ko bature ne ya zo yana Plateau, to dole yana ƙarƙashin gwamnati. Ita gwamnati uwa ce a wurin kowa, ba ta yadda wani yaro ta ɗauki wani ta fifita shi akan wani.
idan kuma ana so a gano hakikanin abubuwan da suke faruwa to dole a yi bincike mai zurfi, kuma bincike ba tare da bambanci ba, bincike ba tare da an nuna wariya ba. A je a zauna da mutanen al'umman guda biyu, a ji kokinsu, a ji labarinsu, kowa yana da nashi kukan da zai iya bayarwa. Daga nan ita gwamnati, abinda sa ake kiranta gwamnati saboda tana abin da tsari fiye da mutane ni da kai. So ta bi wannan tsarin da za ta yi ta samu waɗannan bayanan da suka kamata, kuma ta san yadda za ta zauna ta kawo maslaha a tsakanin. Na'am, kamar wannan kira kenan ta musamman da kake wa gwamnati. Kamar abin da nake son ka dan ƙara wayar mana da kai shine kai maganan akwai IDP camps, wato gurare ne da waɗanda za a ce 'yan gudun hijira suka taru. Kai magana baya ga Plateau har akwai jihohi makwabtan Plateau da mutanen Fulani da yawa suka je suka zauna a matsayin 'yan gudun hijira. Ko akwai dan wani estimate lissafi da kake da shi wanda akalla daga cikin Plateau zuwa wajen Plateau yawan mutane ko Fulani da suke nan kamsin gudun hijiran nan? Eto kamar yadda na faɗa ɗazu a press statement da haɗaɗɗiyar kungiyoyin Fulani, wato in aka ce haɗaɗɗiyar kungiyoyi su ne sun haɗu da Magban na Plateau State, Gabdan na Plateau State, Lawal Plaku, John de Jam, Bajol Fulbe da sauransu. Su ne suka haɗa hannu suka rattaba wannan, su ne shugabannin mako. A wato press statement ɗin an karanta shi Malam Nura Abdullahi, wanda shine ciyaman nan Magban na Plateau State, shi ya karanta wa manema labarai. Ya nuna cewa akalla ana da mutane waɗanda suke gudun hijira cikin Plateau ko kuma wajen Plateau na yankin Fulani alone sun kai 23,515. Waɗannan mutane ne kuma suna nan a masagunai, ba abinci, ba tufafi, ba magani, ba ruwa, ba in ba su da yawa. Kuma gwamnatin abinda kaɗa mu shine gwamnati bata je ta ga irin waɗannan mutanen ba. Waɗanda ya kamata kungiyoyi da suke ba da tallafi ba su je suka nemi irin waɗannan mutanen su ma, saboda mutum bi yadda kai shi ya sa muka fita daban da dabba. To kamar a daidai nan me kiranka ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da shugabannin addinai da shugabannin kungiyoyi na zaman kansu har ma da na gwamnati akan yadda za su kawo al'umman Fulani tallafi ganin ga irin hali da suke ciki? To hakikanin aikin ba na mutum ɗaya bane, amma kiranmu musamman da gwamnati tunda su ne suke sama da mu shine a bincike wannan lamarin, kuma a je kowane bangare a zauna da su. A yanzu waɗanda suka rasu ta bangaren manoman ko makiyaya ba wanda ya isa ya dawo da rai, Allah ji kansu. Sai dai mu yi rigakafi ta yadda za a kare aukuwan haka nan gaba. Kuma a wannan ba a iya samun wannan in ba tare da gwamnati ta ja kowa kusa, ta ji kokin kowa, ta ji damuwan kowa, ta ji matsalar kowa, kafin ita da mutanen a kawo hanyoyin da za a samu matsala. Waɗanda suke nan mabukata yanzu, mata da yara waɗanda aka kashe kila iyayensu maza, su ne ya kamata yanzu a je a tallafa ma waɗannan mutanen. Gashi muna cikin wani yanayi na sanyi yanzu, gashi dai ciki dole a bashi. Muna roƙo ga gwamnati a kai masa abin da ake cewa humanitarian aid urgently. A je kowane ɓangare, shi mutum ba a gallaza mutum ta yunwa, hanyar yunwa da ko kuma a ce rashin muhalli. Gwamnati dole ta yi abin da ya kamata, domin a wannan lokacin da muke ciki babu wanda zai iya yi wannan in ban da gwamnati. Haka ne. Kuma bisa adalci. Haka ne. To comrade, kafin mu dawo gare ka, masu kallon mu da sauraron mu insha Allah da suka so mu shigowa, za mu dan ba wa wasu dama su ba da nasu shawari ko gudunmawa su ma kafin mu dawo gare ka. Haka jama'a sai a so mu shigowa. So comrade, ga kira na farko, bari mu ci waye ne. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka mu da alkhairi, an tashi lafiya. Amin. Da wa muke magana? Kuna magana da Muhammadu Sani Jabiri. To Modibo Muhammad, me shawarinka?
Alhamdulillah, wato farko shawari na anan shine Allah ubangiji ya ji kama wayanda suka riga mu gidan gaskiya. Amin amin. Farko sannan zan ba mu shawari musamman abin da ya shafi shugabannin mu. Duk inda kaga ana zaman lafiya a guri babu damuwa akwai adalci. Sosai. Kuma tsakani da Allah nuna wariya da nuna bambanci shi ke haifar da dukkan wayannan illolin da muke fuskanta. Haka. Shi wannan bala'i in ya zo baya zaɓe. Dan ta'adda kamar yadda wannan malam ya faɗa Allah saka da kai dan ta'adda shi bai da wani mutumin da shi yake gaba da shi musamman. Haka. Kowa nashi ne. Haka. Saboda haka dan Allah in abu ya faru iri wannan in za a ɗauki mataki a ɗauka mataki baki ɗaya. Ɗauka abu wani gefe a bar wani gefe shi ke sa wani gefen ya zama cewa babu adalci da ake masa. To dan ta'adda in ya dawo kuma yana la'akari da inda ba a so ne. Inda ba a so wata sake shiga wannan wajen kuma ya gani ya za a yi. Wa gaskiya da gani da Allah ya kamata a ci shugabanni su ta yi adalci mu ma karan kanmu mu so ƴan uwanmu mu so kanmu mu turta wa kanmu insha Allah za mu samu da sauki harkokin mu da manyan mu na Fulani dan Allah ku tsaya ku ce mana kici a wuta insha Allah za mu samu sauki Allah ubangiji ya samu lafiya Amin Allah ya saka lafiya amin amin shawara Muhammad Allah ya saka alheri ga mai kira na biyu. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Malam Muslim sanin da shigowa. Mojibin Ibrahim an tafi lafiya gaskiya. Lafiya alhamdulillah Muslim a gurguje mai shawarinka. Ina ba baki barka da zuwa Allah saka muku da alkhairi. Amin amin. Na ji magana daga wajen baki Allah saka maka da alheri wato jan hankali na anan. Ni yaren Kiristan da Muslim don Allah hada kai ka ga wannan fitinan da abin yi gani. Haka. Don Allah kowa ya tashi a kulla gaskiya a zuciyarsa. Ba yadda za ya ce wai mu Fulani mu zauna a Jokkare ka ga ba za mu ji daɗin zaman nan ba. Haka. Dole sai an zauna tare da Kiristan ana walwala shi ne za a kowa zai ji daɗin rayuwa. Haka. Don Allah mu kara kwantar da hankalin mu Allah ba mu zaman lafiya inda kuke ce ina kuke Allah kori mana wannan damuwoyi. Amin amin. Yawa kakana yana gaishe ka abu nauna ce na ce bari in kira ka tashi lafiya Ibrahim Allah kai ba ku gida lafiya. Amin amin mun gode Muslim. So comrade zan so in maka tambaya guda ɗaya amma kafin nan kai hakuri bari in ɗauki wannan kira. Alaikum assalam. Na kwanan gana da biya aiki. Lafiya alhamdulillah da wa muke magana. Na ina maka fata alheri kana tare da Abubakar da Nanti. Na'am fala Bakar me shawarinka? Aiki ina ba ku barka da zuwa. Amin ana ji. Domin ma dai gaskiya kiran zai ya kan zaman tare. Na'am. Zaman tare dole ne a zauna tare ba gaskiya guda ɗaya. Haka. Na'am. Ba su magana wani kasa da ba duk inda aka zaga a duniya akwai mutum ya fito. Haka. Saboda haka zaman lafiya dole ne kuma kar ku sai a wani gwamnati ne za ta kawo mana zaman lafiya. Haka. Kuma ayyuka kuma gwamnati yawa. Mu da kanmu za mu gyara kanmu kan gwamnati ta zo ta kara gyara mu. Haka. Amma mun ce wata gwamnati za ta kawo mana zaman lafiya. Haka. Ba za ta zaman lafiya ba. Haka ne. Da ba za mu tafi lafiya. Amin Abakar mun gode. A comrade akwai tambayoyin da yan jaridu ranar aka dinga wa su shugabannin Fulani da suka je. Wani dan jarida ya ce ko dai saboda laifin da Fulani suka yi in ma su din ne da kamar ake zargin su shi yasa suka kira wannan press din ko kuma menene ma yasa ba a kira taron yan jaridu ba sai da wannan al'amura suka faru na tsawon kwana kusan 5 kafin aka kira wannan press din wai me yake faruwa ne kullum Fulani labarin abin da yake faruwa da su baya fita kila sai daga baya eto sanin ka ne sani na Fulani a dazuzzuka suke ba su san ma wannan majoritin su ba su san ma da wannan zamanin da yake tafiya kuma wasu su tun da aka masa wannan abin suka tafi suka bar wanda aka kore su to get them ko ka je wajen ma ya zama hatsari ga wanda shi yake neman labarin domin wajen ba is not safe for him again so wannan ya shine ya kawo wannan sai ko wajen a samu labaran kuma ai ko ba komai press statement aka ce za a ba duniya ne gaba da ba yadda za a yi don kawai kuna so ku zama ku ne na farko ku faɗa wa duniya ta sani a kawo abubuwa wanda da anan verify ba ta babu da tabbaci sai an je an bincika an tabbatar
yanzu idan ka ji na ce ma wasu yan gudun jiran suna Taraba, wasu suna Kaduna, wasu suna Bauchi, wasu cike suna ne ya tabbatar da haka. haka binciken ya tabbata. Na'am. To ina ne zaka ce a rana ɗaya kawai zaka iya zuwa waɗannan wurare ne ka ce har ka zo, aini a kwana 5 ma na ga sun yi kokari. Sosai ma, sosai ma. To kuma da daidai nan kila bayanan da suke fitowa da sauri wani lokaci ba gaskiya, in aka yi bincike akan samu rashin gaskiya a ciki kenan. Gaskiya mafi akasari ai ma labaran da suke zuwa da tsauri akwai karya a ciki. Na'am. Allah ya saka da alheri. Ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. To shi ma da ya tafi ga wani. Wani abu kabu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wa alaikum assalam. Mallawan. Digo Mal Ibrahim barka da safiya. Godiya muke. A maka fata alheri kai da kuma da fatan kun tashi lafiya. Amin babawo. Ana magana da babban shura kuta dogaro ga Allah sai mai kima. Wannan haka yake. Gaskiya fi saboda kuma da ta yi bayanai wanda suka kama hankali na. Haka. Idan mutum ya Allah saka da alkhairi. Amin. Muna miƙa ta'aziyya ga yan uwa wanda suka rasu Allah gafarta musu. Amin. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Wanda suke wajen gudun hijira Allah ya kawo musu mafita. Amin. Amin. Gaskiya maganganu ya gabata. Haka. Muna kira ga gwamnati ji tsoron Allah. Mun gaskiya mutane ne wanda Allah ya halicce mu gabaki da ya halicce musulmi da Kirista. Haka. Mun bambanta mana yare da sauransu. Haka. Ko ba dan ya haka bane dan baya son mu. Haka. Ai ne dan mu gane cewa shi wane ne. Haka. Ya isa yi Fulatani, Bahaushe, duk wani yare a duniya ya isa yi kowa kan yare guda ɗaya. Haka. Ya bambanta mu sani da mu gane cewa shi mai iko ne. Haka. Kuma sai ka ga ka zauna da yaren wannan ka ji yaren wannan wannan ya ji yaren wannan duk iko ne na Ubangiji. Haka. Don haka mu yi hakuri mu zauna da junan mu lafiya. Kaga in ana maganar rikici na makiyaya da masu manoma. In ka duba fa ba wai musulmi kare bane mai kiwo. Haka. Ko ba Fulatani ne kaɗai mai kiwo ba. Haka. Akwai yarurruka da yawa wanda suke da shanaye da suke kiwo. Akwai kuma Fulani masu noma, akwai musulmi mai noma. A Kirista bane kaɗai ke noma. Don haka kar abu ya faru a ce wai makiyaya su ne suka kana abu. Akwai Kirista a ciki, akwai musulmi a ciki. Kar a ce manoma ne, akwai musulmi, akwai Kirista a ciki. Don haka dan Allah mu yi hakuri mu zauna da junanmu amana yadda Allah ya halicce mu. So junanmu kar mu dinga fitowa muna nuna cewa wani muna son ka amma a zuciyarmu ba haka bane. Haka. Haka mu ji tsoron Allah mu daina karkashe junanmu. In ka kashe wani man kai hakuri zai mutu. Inda Allah ya halicce mu ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Haka. Dukkanin mai rai mamaci ne. Don haka mu daina karkashe junanmu. Shi yasa kaga kasar ba ta zaune lafiya. Mutum bai ji ba bai gani ba an zo an kashe shi. Sai ɗaya ya jawo masifa da za a zo a kashe sama da mutum 10, sama da mutum 20 an zubar da jini. Wanda jinin mummuni guda ɗaya in aka kashe Allah yana fushi. Haka. Don haka dan Allah ya hakuri da junanmu mu zauna lafiya. So junanmu tsakani da Allah. Don fatan kuma da zai koma gida lafiya ma ne fara ku tashi lafiya. Amin ba baba godiya muke. Comrade zan dawo gare ka. Akwai abin da dama kamar kake son ka karasa, to ka karasa shi kuma ka hada da maganin da kake so ko kiran da kake da shi na karshe. Wato cikin abin da suka wallafa su shine suka ce daga a ce ranar 29 ga watan Yuli na shekarar da ya wuce zuwa Disamba na 24 an samu akalla shanun da sun fi 800 waɗanda aka yi rostalating su, Aka sata ke. aka sace su. Shi wato Bafulatani bai da gona, bai da wata sana'a da ta wuce kiwo. Daga ran da ka raba shi da ran abin da yake kiwon shi, to ka raba shi da rayuwar shi ne. Taya da tufafinsa, da abincinsa, asibitinsa, makarantansa, ko me din ya ta'allaka da wannan kiwon da yake. In ka hana shi wannan, what do you expect? So, kirana shine mutane mu Fulani muna da shugabanni. Duk abin da muka ga wanda zai kawo, domin ba mu isa mu kiwo in ba zaman lafiya. So ashe aikinmu ne duka mu zo mu taya gwamnatin da kowa da kowa mu ba da haɗin kai wajen kawo zaman lafiya. Mai kuɗi zai ɗauki kuɗin shi in ana faɗa ya gudu je ya sa a banki, ya je wata ƙasa ya ciro kuɗinsa. Kai mai kiwo baka isa ka ɗauki ko akuya ɗaya ka sata aljihu ka tafi da ita. Saboda haka in akwai wanda ya kamata a ce sun fi son zaman lafiya ba su wuce mu, kuma wannan shine imanin da ne. Saboda haka ina roƙon mutanen mu a ba jami'an tsaro
haɗin kai da kuma muɗin idan muka ga waɗansu mutanen da ba mu yadda da su ba take-taken su mu kira jami'ai mafi kusa. To Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Masu kallon mu in ba ku manta ba satin da ya wuce akwai magana da muka yi na taimakawa musamman wayanda abubuwan nan suka shafa, kuma ina tuna mun ba da namban waya, musamman namban wayan mu da muke WhatsApp da ita. So insha Allah turu wannan namban duk wasu abubuwan da muke so mu tattauna a gefe, saboda anan ba mu da lokacin da za mu tattauna komai da komai. So a ƙara tuntuɓan wa'annan nambobi a ji yanda taimakon nan ake tara shi da kuma yanda zai isa ga wa'anda ake buƙatan taimakon nan ya iske su. Ga namban dai shine kamar haka 070 63 53 5177 sifili 7 63 53 5177. Allah ubangiji ya kai mu sati mai zuwa. Sunana Ibrahim Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.